Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa ɗaya daga cikin mahaifiyar tsohuwar jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood rasuwa, wato Hassana Muhammad. Mahaifiyar ta rasu ne a cikin azumin watan Ramadana, wanda ya kama 14 ga watan azumi. Muna addu'ar Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Hassana dai tsohuwar jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ce, wacce a yanzu ita ce matar producer masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Abubakar Bashir Mai Shadda. Idan ba a manta ba, sun yi aure ne a ranar Lahadi 13 ga watan Maris na shekarar 2022. Dubban jama'a da suka shaida ɗaurin auren tsakanin producer masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Abubakar Bashir Mai Shadda, da tsohuwar jarumar fim Hassana Muhammad. Auren, wanda aka ɗaura a masallacin Murtala da ke birnin Kano, ya samu halartar manyan jaruman masana'antar wanda suka nuna kara sosai ga abokin sana'ar tasu. Tun da farko dai labarin auren ya ja hankalin jama'a, duba da yadda ba a cika aure tsakanin 'yan fim ba, domin sun fi auren 'yan waje, illa 'yan tsiraru da suka kulla auratayya a tsakaninsu. Bayan ɗaurin auren, Bashir Mai Shadda ya je shafinsa na Instagram domin nuna godiya ga Allah, inda ya yi hamdala tare da neman masoya da su taya su da addu'a. Allah ya ba su zaman lafiya. A yanzu haka muke samun labarin cewa mahaifiyar jaruma Hassana ta rasu, wadda mu ma daga nan tashar Kannywood TV muke addu'ar Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da kawo muku sabbin labarai da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ma dai sauransu. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.